Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci. A yau insha Allahu zan mana wani bidiyo ne mai muhimmanci ga waɗanda suke yin mining ɗin Pi network. Wani sirri ne nake so zan sanar da mutane wanda insha Allahu in dai mutum ya bi wannan abu so zai samu mining ɗinsa zai dinga gudu. Mining ɗinsa zai dinga yin sauri. Kamar yadda kuka sani idan mutum yana da down lines a ƙasansa yana da referral mutane da yawa, to in kana da referral da yawa a ƙasanka za ku ga mining ɗinka ya fi sauri. So akwai wani sirri wanda wasu da yawa sun san shi wasu kuma ba su sani ba. So in dai mutum zai bi wannan abu so insha Allah ko da ba shi da mutane da yawa a ƙasansa zai ga mining ɗinsa yana yin gudu sosai, nan da nan zai tara Pi da yawa. Kuma wannan abin za ku ɗan yi mamakinsa saboda wasu da yawa za su ga ashe ma wannan abin ne, so ba abin mamaki ba ne, kuma abu ne wanda mujarrabi ne, duk wanda ya gwada zai gani, kuma na san insha Allahu za ku bani labari, duk wanda ya gwada zai gani. So ba tare da ɓata lokaci ba bari mu shiga cikin Pi sai na nuna muku wannan abu. Sannan kuma kamar yadda aka saba idan mutum sabo ne muna ƙara roƙonku sai ya daure ya mana subscribing a wannan channel tamu, sannan ya taɓa mana ƙararrawa, sannan a yi sharing na wannan bidiyo saboda sauran mutane su gaggani waɗanda ba su san da wannan abun ba. So ba tare da ɓata lokaci ba bari na shiga cikin Pi ɗina. So kamar yadda kuke gani gashi nan na shigo cikin Pi. So kamar yadda aka saba dai gashi nan idan aka shigo cikin Pi za ku ga yana satin kamar haka. So ya danganta da saurin wayarka, wani za ku ga ya ɗan daɗe a wayarsa, wani kuma ba zai daɗe ba kawai zai fito sai ya fara nuna ma inda za ka shiga ka fara mining. So abinda nake so na nuna muku gashi nan kuma ba su kawo ba, shi isa ma na ce ba zan fara mining din ba saboda sai na shigo cikin application din idan suka sako min abin sai na nuna muku. To da mun ba wani abu bane illa wannan tallan da suke sawa, shi isa na ce muku za ku yi mamaki. So idan mutum ya shiga cikin application ɗinsa na Pi zai fara mining, za ku ga sun sa mai talla, to wannan tallan da kuke gani yana ɗaya daga cikin abin da yake ƙara wa mutum saurin gudun mashin ɗinsa na mining, wanda yana da kyau a ce duk lokacin da mutum ya shiga ya ga sun sa mai wannan tallan to ya tsaya ya ga tallan ya gama gaba ɗaya har sai ya baka dama ka yi cancel da kansa. So duk wanda ya tallan nan ya tsaya ya gama kallon tallan nan gaba ɗaya ya ba shi dama ya cancel da kansa, so shine za ku ga mining ɗinsa yana sauri sosai, kuma za ku ga nan da nan yana tara Pi da yawa. So amma duk lokacin da suka kawo ma wannan tallan ka yi back ko ka katse shi ka fita daga platform ɗin sannan ka ƙara dawowa, so za ku ga mining ɗinka baya sauri. So wannan wani sirri ne na ce bari na gaya muku saboda na gwada kuma na gaya wa mutane sun gwaggwada, wanda za ku ga hakan yana ƙara wa mutum gudun mining ɗinsa sosai, don haka ku gwada ku gani. Duk lokacin da aka sa ma talla ka buɗe Pi ɗin ka ga an sa ma talla, so ka bar tallan ya ƙare. In ka bar tallan ya ƙare sai ka ga wani adadi ne a 24 hours saurin da zai ma, sannan idan wani lokacin ka ƙara buɗewa aka sa ma tallan kai cancel ka gani, so da kanka za ka bambance ka ga wanne ne ya fi sauri. Duk wanda aka sa mai tallan nan ya bar shi tallan ya ƙare da kansa har ya baka dama kai cancel da kansa kai cancel, so a wannan lokacin za ku ga mashin ɗin mutum yana sauri sosai saboda wannan tallan da ya tsaya ya gani. So wannan cewa ne bari na gaya muku wannan garaɓasa saboda mutane su waɗanda ba su sani ba sai su yi amfani da wannan damar, wanda kuma suka riga suka sani dama suna nan suna ta yin wannan abin. So wannan shine ɗan takaitaccen bidiyon da wanda na ce zan mana akan wannan bayani na talla da ake sawa a cikin Pi network. So a nan za mu bar wannan bidiyo sai kuma wani lokaci. Sannan kuma har ila yau dai muna ƙara roƙonku cewa idan mutum sabo ne a wannan channel tamu ko kuma ya daɗe amma ya manta bai mana subscribing ba, to ya daure ya taɓa mana alamar subscribing, sannan ya mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ɗinsa ga sauran mutane. Mun gode.